A yau shirin namu zai fara da uwa a wannan tafiya, wato wadda take ba wani abin da zai baka mamaki, ina da shekara 15 ban kai 16 ba aka yi min aure. Na gama firamare aka yi min aure. To tarihin wannan karatun duka da na baka na yi shi ne ina cikin aure. A cikin wancan lokaci ma wato ‘ya'ya guda 6 da na haifa, sai na zo makaranta an gama karatu, wata rana in na koma daga nan sai ‘yan ajinmu su ji cewa ai na aihu. Bayan kwana 7-10 sai in dawo makaranta da haihuwa. To kusan na haifi ‘ya'yana guda 6 ina cikin wato wannan gwagwarmaya ta neman karatu. Kusan sai in ce to alhamdulillahi a yanzu ina da ‘ya'ya guda 6, mata guda 5, namiji guda 1, alhamdulillah. Kuma ina da jikoki guda 8 yanzu, alhamdulillahi rabbil alamin. A ciki 3 sun yi aure mata, saura 2 mata da kuma shi namiji wanda insha Allah shi ma yana kan hanya in Allah ya. To ka tambaya cewa menene matakai wanda na samu na rayuwa, wanda kullum ina cewa albarkaci ne na hidima wa wannan addini. Na farko dai ni ban gama jami'a ba, na fara aiki da ƙungiya wanda take na waje. Wani project ne wanda Volkswagen na Germany suka zo da ita Najeriya. So ina shekara ta ƙarshe kusan a university na samu wannan aiki a matsayina na wato junior researcher, ƙaramin mai bincike. To so ban ma gama jami'a ba, na fara wannan aiki, na fara aiki da turawa. To bayan wannan daga nan dai tarihin aiki da turawa na wato yakan kama. To bayan na gama na zauna a Kalaba inda aure kai ni, sai na shiga faculty of law don in je in karanta wato law bayan na gama digiri ina a nan kenan. To ina nan a jami'a ta wanda na zama mace musulma ta farko yar arewa da ta fara zuwa faculty of law na jami'a ta Kalaba. To na fara karatu a nan ma dai ga wata ta zo yar arewa, to wani irin bata ma iya turanci ba ka suke aka yi ta wannan gwagwarmaya. To cikin iko Allah dai ban tsaya na gama ba, zan ji shekara ta 4 sai na dawo wato arewa. To ina zama a Kalaba ɗin lokacin ina wannan makaranta, sai gwamnatin wato Cross River kenan, state mijina, sai suka bani aiki. Sai gwamna Donald Duke ya bani aiki wanda ina karantarwa ne. Kuma abin mamaki shine kaga wato ita wannan jiha ta Cross River wato state ce, jiha ce wadda 95 ba musulmai bane. Kusan zan ce mijina wani ita yarinya ta shine wato mafi girma a musulmai na wannan gurin, don ɗan ƙasa ne. To amma abun mamaki ina ji kafin ya rasu kusan ya mutane da suka musulunta ne sun kai 100 da wani abu kusan, wanda saboda hidima da ya dinga wa addinin musulunci. To sai ya je ya samu gwamna cewa ban aiki. Sai gwamna ya ce to me zan karanta? Sai ce ai musulunci na karanta. Sai Donald Duke ya bani koyar da Islamic Studies a makaranta a Cross River Secondary School. Saboda haka ni na fara karantar da addinin musulunci, babu curriculum, babu komai na musulunci a Cross River. Ni ne na rubuta abin nan din, na fara karantarwa a wata makaranta da ake cewa Nasara Bakoko. Nake tafiya in je in karantar da addinin musulunci. To lokacin da na bar Kalaba kaga na bar wannan aiki, so na yi malamar makaranta, na karantar da musulunci wato a Kalaba. To bayan nan na dawo sai na zo na shiga gwagwarmaya ta activism, gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam da sauransu. Wasu sun san irin gwagwarmayar da aka yi ta fama. To ana nan sai na fara aiki da tura, wanda zama advisor na wata ƙungiya da ake cewa Center for Humanitarian Dialogue, wanda wannan ƙungiya headquarter ta tana Geneva ne a Switzerland, amma tana da African Regional Office ɗinta a Nairobi a Kenya. So ko passport ɗina ka duba, in ka dinga ganin visa Kenya za ka ɗauka ina da gida a Kenya saboda yawan kaiwa da komowa. To a wannan lokaci na aiki da su daga shekara ta 2012
har zuwa shekara ta 2016 na da gender advisor ne, na ba da shawarwari akan abin da ya shafi gender, sai kuma na zo aka mai da ni political and gender advisor. To wannan aikin da su ya sa na yi yawo a duniya cikin yadda Allah. Akwai wani retreat da aka yi na international mediators na duniya baki ɗaya wanda muka haɗu a Tanzania, Zanzibar, wanda a wancan lokaci Kofi Annan ya je, akwai Salim Ahmed Salim, akwai har Obasanjo da sauran manya-manyan masu abin na duniya. Kusan da yadda Allah ina da cikin wanda aka zauna aka tattauna matsaloli na duniya a wannan wuri. To wannan aiki ya sa ina daga cikin wanda ni na jagoranci kawo matan Sudan a Sudan lokacin ana rikici na Darfur na Janjaweed. To ni ce na yi aiki na tabbatar da cewa an shigo da mata wannan tattauna, so muka fito da su daga Sudan muka kasu Ethiopia, wanda ni ne ta inda nake aiki suka tura wato tattauna kuma aka ci nasara, wanda alhamdulillah ga maganar Darfur. Na yi yawo a kasashe kamar abin da ya shafi misali kasar Kenya, Mombasa. Na yi abubuwa da yawa a gurin, musamman abin da ya shafi wannan tsatsauran ra'ayi da menene ganin ya zamu magance tsatsauran ra'ayi. Wannan aikin ya kai ni America, wanda a shekara ta 2014 Obama ya gayyaci mutane a duniya, wanda kusan mu 16 muka tafi daga duk duniya. Kusan a Najeriya ni kaɗai ce naje, ina je Africa mu 2 ne gabaki ɗaya muka tafi. Na je wannan taro wanda na shiga United Nations, na shiga office na kamar tsaro na America, wanda in za ka yi googling sunana za ka ga wata hira da aka ne aka sa tambarin America. So na shiga gurare na tsaro na America, na tattauna akan wato abin nan. Bayan haka sai jami'a ta, bayan watanni sai wata jami'a a San Diego ta gayyace ni, inda muka je kuma muka tattauna matsalar wato rashin tsaro a Najeriya lokacin a shekara ta 2015, kafin watanni kaɗan kafin a canja mulki Buhari ya karɓa. To na yi yawo a duniya, na tafi Ingila, na zauna a Ingila inda na zauna a wani guri da ake cewa Conciliation. A nan ma an tattauna, duk an kawo wato sassa na duniya inda aka tattauna wato wannan aiki namu na yadda ake peace building, ya za a yi, menene kalubalensa. Cikin yadda Allah wannan zama, wannan ina faɗa ne bisa ni'ima ta Allah, sai aka waye gari ni kaɗai ce musulma a gurin, ni kaɗai ce baka, ni kaɗai ce yar Afirka a wannan zama da aka yi a Conciliation a nan a ƙasar Ingila. To wannan shine kaɗan, amma kusan zan ce a continent na duniya wato na je 5, domin na je abin da ya shafi Asia, Indonesia ba a magana, na tafi Turai, ina Vienna, ina kuma ni member ce a Model School wanda office mu yana Vienna. Sannan har yanzu ni mai ba da shawara ne a wannan King Abdulaziz Kasit. Ina daga cikin mutane guda 12 na duniya wanda suke zama akan maganar wannan King Abdulaziz din, ake ba da shawarwari akan ita wannan kungiya din. To ina daga cikin wayannan membobinta, wanda headquarters din mu, office din mu yana Austria. Barin karkare da faɗin wani abu wanda lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya take maganar yanzu a shigo da mata cikin gina zaman lafiya domin muhimmancinsu. To an zo an yi wani interview, cikin yadda Allah mu a Najeriya mu 2 muka samu, da Lantana Bako da ni, mu ne muka samu. An kawo duka ƙasashen duniya, shi ma ba mu fi 24 ba nake zato. To mu daga Najeriya mu 2 da ni da Lantana Bako, wanda na yi training da ni da ita, muka yi training kusan wata 6, wanda an koya mana yadda za a yi rubuta wato yarjejeniya a lokacin yaƙi, kuma ya